Jama'a masu kallon mu barkamu da warhaka. Barkamu da gara kasancewa da ku a cikin shirin namu na girki Adon mace. A girki Adon mace yau za a ga za mu ɗaya daga cikin abin da ake kira wato baga. Baga din nan dai ana yin sa hanyoyi da dama. Yau za mu ɗaya daga cikin yanda ake yin wannan baga din. Wanda baga nan dai ana cin sa lokacin da za ki breakfast ko kuma a dinner. Duka ya halatta. Saboda haka yau za a ga yadda za mu yi amfani da burger bread, inda za mu yi amfani da salad wato lettuce kenan, inda za mu yi amfani da minced meat wanda mun riga mun nuna wa amarya yadda za a yi yanzu nan. Sannan kada manta za mu yi amfani da ɗanɗano, inda za mu yi amfani da jinja, wacce iri jinja ta gari. Idan kuma baki so za ki amfani da garlic iya garlic ta kaɗai, wanda yau za a gani amfani da garlic ma'ana tafarnuwa ta gari a wannan burger da za mu yi. Inda za mu yi amfani da tumatur mu ɗaure wasalin wannan duka abubuwan da za a zuba a ciki, saboda bagan nan shi kaɗai ƙwaya ɗaya in ka ci za ka ga ya riga ya wadatar ba tare da ka nemi wani abu ba. Kada a manta amarya ko uwar gida amfani da vinegar a ɗakin girkinki shine zai tabbatar da cewa girkinki ke amarya ce ta gari, kuma girki Adon mace kike so ki tabbatar da shi saboda mai tsafta. Yau za a ga kuma yadda za mu yi amfani da man zaitun ɗan kaɗan. In kina da man gyaɗa za ki iya ɗagawa lokacin da za ki soya minced meat ɗinki na boga wato meat kenan ko. Inda kuma za mu yi amfani da albasa mu mata shallow frying, ma'ana mu soya ta sama-sama. Musa a wannan burger ɗin. A biyu mu a ga yadda za mu yi. Assalamu alaikum wa ila liqa.
Jama'a duka an ga yadda muka karasa wannan boga kamar yadda muke ta faɗa. Kullum in zaki abinci ki tabbatar kin tanadar da waɗannan gidaje 6 zuwa 7 da ake magana na classes of food, ma'ana abubuwan da suke ƙara wa jiki lafiya. To an ga dai kamar yadda aka gani mun yi amfani da yellow cheese. In kina da white cheese ma duk ya halatta zaki amfani da shi, amma dan ki samu ɗanɗano mai daɗi da wannan yellow cheese din za a yi amfani. Kuma kada ki manta inda kika bi mu a shirin nan zaki ga yadda za mu yi mini burger. A dai bi mu kafin a bi mu za a kamata amarya ko uwar gida ta koyi ladabin wato habzi da Assalamu alaikum wa ila liqa.